da lafiya. Yau Allah ka nagode. Nagode. A da lafiya. Yau Allah ka nagode. A da lafiya. Kwana na uku ban sha wiwi ba. Yanzu kuɗin nan suka taru zan je in sha wiwi koki. Kai wiwi da daɗi. Suna taruwa zan je in sha wiwi. Ashe shi wannan bawan Allah da yake karyar makaho ne ashe dan iska ne? Dan wiwi ne ashe. Ka ji wiwi daɗi kwaya daɗi. Wannan sai na ci uwan sai na karya mai tattalin arzikinsa. Wallahi du sai na kwashe kuɗin da ya karɓo. Nawa aka samu? 1, 2, 3, 4. Kaga mala. Na? Don kuma ubanka ashe kai ba makawon gaske bane ba kai. Sai ban wallahi na kuɗi ne. Ashe dan wiwi ne. Wando nake so in siya na sallah. Sallah ta kusa. Muna kallon ka abin tausayi ashe dan iska ne kai. Abinci zan kawo kuɗin nan. In ba sai ka kawo ba Allah ya sina kawo kuɗin nan. In ba sai in ma tsirara ni ba san mutuncin kaina. In ba sai in ma tsirara Allah ya. Dan iska ne ni. Wallahi dan iska ne ni a Lagos sai ka takwan a gidan yari. In ba har bursun din karkashin ruwa na ba. Dan iska ne ni a ture babu inda ban je ba. Wallahi har da su Obama. Wallahi ni kadai na raba waɗannan. Ai kai dan iska ne muna ganin ka abin tausayi. Ba gurin nan.